To salamu alaikum jama'a. Mutane yan uwa, abokanai, iyaye, yayye, kanne da dukkanin wato yan uwanmu na ƙasar Nijar. Yau wata muhimmiyar rana ce ta ranar samun yancin ƙasarmu ta Nijar. Domin zan ce ƙasarmu don abin da ya yi Najeriya shi ya Nijar. Muna taya ku murna da wannan samun yanci da kuka yi a wannan rana a irin wannan lokaci shekara 61 da ya wuce. Muna fata arziki, kwanciyar hankali, ni'ima, walwala, ci gaba da kuma wato ƙauna da soyayya ta ƙara a wannan ƙasa saboda alfarman manzan Allah. Happy Independence Day to my entire people of Niger.